Ah, saboda haka abin da na gani a nan gurin a wancan lokacin nake ganin a matsayin nan shine wave A, nan kuma ya zama na wave B, sannan mu samu C a ƙasa. To hakan ɗin bai tabbata ba. Dalilin da ya sa bai tabbata ba kuma wannan tsayuwar da kasuwa ta yi tana correction a nan gurin. Saboda haka wannan yake nuna hannun gurin zuwa nan gaba ɗaya duka wannan yana cikin wannan wave ɗin da ya taho daga ƙasa zuwa sama. Saboda haka wannan zai zama shine wave na farko na A, na farkon correction. Wannan kuma tsayuwar da ya yi a nan gurin, musamman pattern ɗin da B ta ɗan zana a nan gurin, ɗaya biyu uku ga wave guda uku, ya dawo nan gurin ƙasa. Idan ya tashi ya fasa resistance zai zama wannan duka wave B ce. In ya tashi ya fasa nan gurin sai ya zama muna neman pattern ɗin ranin kenan. Daga nan sai mu nemi C wadda za ta dawo ƙasa. Sai ya zama pattern ɗin ranin, sai ya zama mun samu cikakken correction wadda yake tabbatar mana da cewa kasuwa za ta ci gaba da tafiya. Saboda haka ala kulli halin yanzu abin da zan faɗa a gurguje dangane da kasuwa, ina ganin yadda ya kamata mu yi da kasuwa shine yanzu za ka iya duddubawa akan chart, ka dudduba kasuwa, ka dudduba token ɗin da kake ganin farashin su ya sauka ƙasa sosai, to sai ka ɗan sa musu kuɗaɗe amma ba da yawa ba, ma'ana ba duka ba. Kamar misali abin da kake da niyya za ka sai kamar na dala 100 misali, sai ka sa mai dala 50 ko kuma ka sa mai dala 40. Idan ya zamana a nan gurin farashi ya tashi ya fasa nan gurin, zai zama kenan cewa wannan ita ce wave B a nan gurin, ita ce ga correction ɗinta a tsakiya, ga wave na farko ga wave na biyu, to muna neman C. To a lokacin da za a dawo a samu wannan C ɗin, mutukar ba mu samu momentum, ma'ana ƙarfin saidawa a kasuwa ba wadda yake nuna mana akwai yiwuwar kasuwar za ta iya ci gaba da sauka, to a wannan gurin sai mu zuba sauran kuɗaɗen a nan gurin. A lokacin da aka dawo aka samu ma'ana wave C a ƙasa, sai mu zuba sauran kuɗaɗen mu iya komawa kasuwa gaba ɗaya. Amma a yanzu gaskiya zan duba yiwuwar shiga wasu abubuwan da Allah ya sa idona ya kai kansu a cikin daren nan, amma ba zan zuba musu kuɗaɗe da yawa ba sosai kamar yadda na ambata. Saboda duk wanda da baya cikin kasuwa kuma yana sha'awar shiga, to ya zama da shi ɗin ma ba wai zai zuba kuɗaɗensa ne gaba ɗaya duka akan kasuwar ba, a ka zuba wani yanki daga ciki. Idan Allah ya sa nan gurin ya tashi ya fasa wannan resistance ɗin kamar yadda na faɗa, zai zama na ya kore mana ihtimalin expanding da na bada misali a kai. Saboda akwai ihtimalin expanding wadda in mun ɗora a time frame na one day, idan mun ɗora a time frame na one day kamar yadda na nuna, farashi zai iya zuwa ya zo ya fasa wannan trend line ɗin sannan ya koma can ƙasa ya je ya fasa spot. Kun ga duk dai an yi ba a yi ba. Hakan ɗin zai jaza asara mai yawa. Saboda haka tun da Bitcoin yana gabar da ba ta da kyau sosai, sai a ɗan duba a shiga kasuwa kaɗan. Idan ya tashi ya fasa wannan resistance ɗin ya dawo ya ba da wave C a ƙasa, an samu signal na buy, an ga yiwuwar farashi zai juya sama, to sai a shiga da ƙarfi. Dalilin da ya sa kuma muka kore expanding, saboda ya riga ya fasa wannan resistance ɗin sannan kuma ya riga ya gama kammala correction. Saboda haka batun expanding za mu iya cancel ɗinsa, za mu iya goge shi. Saboda haka irin wannan halin za mu sa ran wannan duka wave ne na farko, sannan muna sa ran wani wave ɗin a sama ya zama WXY exit har zuwa wancan farashin da muke magana a kai, na abin da Allah ya sauwaka. Shi ma akwai ɗan ƙarin jawabi da ya kamata in yi. Kamar yadda 90 cikin 100 ana samun tsawon wannan wave ɗin. Idan mun kalli daidai santar za mu ga kusan 55,000 ne. 90 cikin 100 ana samun tsawon wannan wave ɗin. To amma kuma akwai wasu 'yan halat, ma'ana akwai wani yanayi. Idan aka ce 90 cikin 100 ma'ana akwai kaso 10 wadda kuma kasuwa ta kan iya nokewa ba ta kai wannan farashin ba. Amma dai kaso 90 cikin 100 abin da muke sare shi ne samun tsawon wannan wave ɗin. Wannan shi ne kaso 90 cikin 100 kenan. A takaice akwai ɗan kaso 10 wadda kasuwa za ta iya ba ta kai tsawon wannan aro ɗin da muka auna a nan gurin ba, farashi ya dawo. Idan Allah ya sa ya je hannun gurin kamar yadda na faɗa, zai zama wannan wave ɗin kuma muke nema haka a ƙasa.
shi ma zai iya tsaya daidai da wannan, zai iya ya wuce kuma ya ƙasa da wannan har ma ya dawo ya zo ya fasa nan gurin. Ya dawo farashin da ya bari sannan ya juya sama. Ya zo ya fasa wa'innan resistance ɗin gaba ɗaya. Ala kulli halin wannan dai shine takaitaccen jawabin da zan yi akan kasuwa. Saboda ka in za a shiga yanzu a shiga ba da kuɗaɗe ba gaba ɗaya. Idan wancan abin da na ambata ya ɗan zo ya faru sai a koma kasuwar gaba ɗaya insha Allahu. Zai zama wannan ya ɗan ƙara rage mana wannan tsoron ko kuma in ce wannan shakkun na yiwuwar kasuwa ta dawo ta zo ta danne maka kuɗaɗe gaba ɗaya. Allah ya ba mu sa'a. Inda ma trading za ka yi watakila sai ka ɗan duba wani ɗan entry haka shiga ka ɗan yi trading ɗan scalping ɗan kwana ɗaya biyu, amma abin da za ka siya da sunan holding za ka iya riƙewa hankalinka baya kai kuma abin ya zo ya baka asara mai yawa. Allah dai ba mu sa'a. Wannan dai shine ɗan takaitaccen jawabin kawai da zan yi.